Wata hatsaniya kenan da ta kaure tsakanin ango da amarya bayan da angon ya fasa aure sakamakon amarya ta tiki rawa tare da wani dan uwanta wato cousin. Wani sabon aure ya gamu da cikas a cikin awanni a jihar Tamil Nadu na kasar India. Ana tsaka da liyafa sakamakon wani dan karamin rikici da ya barke tsakanin amarya da ango. Rahotanni sun bayyana cewa yayin shagalin bikin ne amarya ta zage ta ci rawa tare da wani dan uwanta wato cousin, rawar da ta bawa ango haushi ganin yadda suke ta rirrike juna. Lamarin dai ya fusata angon har ta kai ga ya tsawata domin nuna rashin amincewarsa da wannan rawa. Sai dai ganin yadda amaryar ta nemi zakewa, angon ya sake fusata sosai har ta kai ga an rirrike shi. Nan take dai lamari ya rikide zuwa tashin hankali inda aka ce har ta kai ga angon ya bugi amarya. Duk yadda aka so sasanta abun ya gagara, wanda a ƙarshe har ta kai ga an fasa bikin. Ba a nan ta tsaya ba, domin kuwa muryoyi ta ruwaito daga bisani angon ya garzaya wajen 'yan sanda yana neman a mayar masa da kuɗaɗen da ya kashe wajen shirya bikin, wanda ya kai ga kusan rufi miliyan 7.